yayi gida yayi moto ga mata ya tara to sannan wani ba su da ahu duka Allah na ƙauna ku. Ba ku ishara kima wani yana da hula 10 yana da riga 10 wanduna sun kai. Wayyo, ina tausaya mutanen ƙauye. Yan binne akwai iskan da abinci da nama. Wayyo Allah, ina balana nan. Kada an ci daɗi amma bari in ci na dabaran mu ta baya. Allah sa na taho da bam ɗina bari maka za su ji tsoro. Ji, wannan bam ɗin wallahi tairai indiya ne. Kai ba ma ka tsoron ido kake. To bari ka ga aikin rashin lissafin da zan ma da wannan bam ɗin. Dole yin aikin rashin lissafi dole ne. Bari ka gani ba ka tsoron shi. Bari in gwada ma in ba ka tsoron shi zan wullo. Za a ban ko ba za a bani ba, in za a bani in kwasa wullowa wallahi. Nama sama ma kaɗai ya ishe ni. Sai na ji barin kukun gidimi. Wallahi abincin da ke sa ma bari in balle. Mu gani tun da dai kun ki bani. Ku bani happy new year mana. Ba za ku bayar ba? To bari ku gani aiki da cikawa. Suna na Jaɗam Haukaci. Ko baka fahimta? Za ku tashi ko ba za ku tashi ba? Rawa, wallahi abinci da daɗi kai da bijan binni da daɗi. Perfect ne. Perfect ne bam ɗin nan da na aje masu. Continue. Wayo Allah da.